Wazan bi wane zaɓina, yau zuciya tana yin kuna. Wazan bi waye zaɓina, yau zuciya tana yin kewa. Idan na waiga a iya ganina, wazan bi wanda baya sa zuci kuna. Kwammin halarci a iya sanina, wazan bi wane zaɓina. Wazan bi wane zaɓina, yau zuciya tana yin kuna. Wazan bi waye zaɓina, yau zuciya tana yin kewa. Idan na waiga a iya ganina, wazan bi wanda baya sa zuci kuna. Kwammin halarci a iya sanina, wazan bi wane zaɓina. Ko da na tafi zan dinga tunanin ki saboda kin san ke kawata ce ta jini. To shikenan ba matsala. Amma dan Allah ki dinga kira na a waya in kin samu lokaci. To shikenan ba damuwa kawata, in ban kira ki ba zan kira. A'a ba continuity sai da kika dafa ta kika faɗi wannan dialogue. Dan Allah. kai kalmar shahada Sayan wa uga. kamar mai tamun abin da wannan yaron ya turo ka gaya mu. Wai ga nan wai ka san uga wai me yake cewa wai kowa ya ga dama ya dama fa wai ba zai bayar ba. Okay, a kai abin da ka faɗa kenan. Ni zan turo in ce ka bada sako a kawo sannan wai ka ce ba za ka bayar ba. Sai uga ni na isa uga. Na isa uga. To ba gashi nan bakara. To wannan sabon yaro na ne kalmar shahada kenan. Sabon yaro na ne kwanan nan ya bayyana. Na rantsi da sarkin da ke busa mun numfashi idan na sake aiko shi ka bada sako kara na rantsi da Allah sai na fille ma ranka yi sararin samaniya. Ka ji me na gaya ma ai? Na ji. Ni ko ne da 50. Ka biyo ni ka wata rana. Ka biyo ni 870 kenan. Berber. Sanu bi ka bashi dan uwarka. Sayan wa uga. Wannan dai shine bidiyon da Rakiya Musa ta saki a yanar sada zumunta, inda wasu suke cece kucen bidiyon banza ne, amma dai a zahirin wannan kawai suna shagalin su ne. Da yawan mata suna ganin cewa abubuwan da suke yi na iskanci ne, wanda TikTok ne kawai ke sa su hakan, inda wasu ma suke ganin ai abin da ake a gidan gala ba a yin sa a Kannywood, wanda a gidan gala ne kawai zaka ga mace tana rawa sosai ba tare da jin kunya ba ko da idon wasu, inda suke samun kuɗi mai yawa, wanda kai daga gani ka san in ba a gidan ba inda za a samu kuɗi irin wannan. Saboda ƙayatar da 'yan kallon da suke, suna samun manyan kyaututtuka waɗanda suka hada da kuɗaɗe masu ɗumbin yawa. Kuma nan gaba ne kaɗan za ku ga inda suke rawar tare da ragowar 'yan rawar. Ga inda dai suke samun kuɗaɗen kafin mu shiga cikin aikin ka'in da na'i. Idan aikin na ma daɗi ka mana subscribing kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora aikinmu. A nan kuma za ku ga bidiyoyin da ake ta cece kuce dai akan Rakiya Musa dai, inda dai ita ta ce kawai nishaɗi take yi da ƙawarta domin jin daɗin su, ba wai sun yi wannan abin da wata manufa ba ne. Ba zan kalla. Ita Salan da Allah. Ka dinga faɗa mu. Zan gani. Action. Yau kawata ya kike a gida aiki. Yau kawata kike a gida ya aiki. Wallahi lafiya kallon kawata ta kaina. Ba wani kauriki. Ba ki bari sai na gama karanta tukuna. Ba wani kauriki tuntun ina jiran ki har sai da na shirya na biyo miki. Ba wani kauriki tuntun ina jiran ki har sai da na shirya na biyo miki. Wallahi mama ce ta sa na aiki shi yasa kika ga haka, yanzu ma fitowa ne in je in karɓo sako. To shikenan naji, yanzu dai mu tafi. To shikenan naji, yanzu dai mu tafi. To gawata. A ba tafiya ba gama ba. Karki da mu kawata. Jikina na ta amma zuciya ina ta tunanin ki karki da mu. Faɗa. Ke ce? Ni ce? Ke ce dawo ne kanta ko na gini. To. Karki da mu kawata. Ko da na tafi ina zan dinga tunanin ki. Kin san ki kawata ce ta kaina. Karki da mu kawata. Ko da na tafi zan dinga tunanin ki saboda kin san ki kawata ce ta jini. To shikenan. Ba matsala.
amma dan Allah ki dinga kira na a waya in kin samu lokaci. To shikenan ba damuwa ƙawata, in ban kira ki ba zan kira. A'a ba continuity sai da kika dafa ta kika faɗi wannan dialogue. Dan Allah. Kai kalmar shahada. Sai ma uga. Kamar mai tamun abin da wannan yaron ya turo ka gaya mu. Wai ga nan wai ka san uga wai me yake cewa wai kowa ya ga dama ya dama fa wai ba zai bayar ba. Okay, a kai abin da ka faɗa kenan. Ni zan turo in ce ka bada sako a kawun sannan wai ka ce ba za ka bayar ba. Sai oga ni na isa oga. Na isa oga. To ba gashi nan bakara. To wannan sabon yaro na ne kalmar shahada kenan. Sabon yaro na ne kwanan nan ya bayyana. Na rantsi da sarkin da ke busa mun numfashi idan na sake aiko shi ka bada sako kara na rantsi da Allah sai na fille ma ranka yi sararin samaniya. Ka ji me na gaya ma ai? Na ji. Ni ko ne da 50. Ka biyo ni ka wata rana. Ka biyo ni 870 kenan. Berber sanu bi ka bashi dan uwarka. Sai ma uga. Indo, ‘yan mata juyo, Indo, Aisha Indo. Na riga na fara so babatin indena, gashi na yau sa da mai da ‘yarmu mai alkunya Indo. Na riga na fara so babatin indena, gashi na yau sa da mai da ‘yarmu mai alkunya Indo. Na dai na fara wai ta ya za ku ce in daina kun manta can baya na sha wuya har na yau kuna sirri da soyayya na kasa gane kai na kutuna dan na bi wata diya mai kyan maciji ya fa kunama ta harbe ni na ji jiki gashi yanzu na samu mafidari hadari Indo na riga na fara so babatin in daina gashi na yau sa da umaira yar mai alkunya Indo dole ne in yaban ki sarauniya ta matan duniya yan mata ku bar kishi na faɗa a tafi ku alkunya inda ta ballo sai ka ga mata na gudun ɓuya sa'annin ta na mota tauraruwa a sama ta yi tafiya so ne sila dangi ku faɗa kuruciya ko angon Indo Aisha Indo ina riga na fara so babatin indena gashi na yau sa da umaira yar mai alkunya Indo. Daga yau na zama bawanki tun da baki min tsaki kin fi so ni na zamo sarki dan na haura mataki kina mini abincin kya baki dan baki so na yi rauni karin gida miki rana angonki zan kula da haƙƙinki zan ki aiki a gidanki shara dare na har girki ki sa hakan cikin tunaninki Aisha Indo wai go Indo Aisha Indo kyakkyawa Indo sarauniya Indo sai dai Indo na riga na fara babatin in ƙara soyayyawa na riga na fara su babatin in daina gashi na yau sa da umaira yar mai alkunya Indo in dai batun kyau ne daga kan umaira ayan kulle mai doguwar fuska kyakkyawa zubin larabawa ce duba ciki na idan tafi haske ne na andori ga iya takun sai ta kamar fagewa da wa in na ce zan muku lissafi sai ku an shafi karni da yawa Indo Aisha Indo na riga na fara ni anan zan barki yar gata zan so ki gane manufata da so na zogun autar mata mu rayu tare ne fa manufata gashi ummace min wani fata a gaban su na aure yar gata a gida nake zama matata ne da zara a gurin saura Aisha Indo na riga Indo juyo sai ba wai go
Na riga na fara so babatin indena gashi na yau sa da umaira yar mu mai alkunya indo. Na riga na fara so babatin indena gashi na yau sa